Rolling. sai ro da jama'a Action. abokina na ga wani ɗan fresh ba kake yi. ai ni yanzu ba ma wannan ba duk kamar da wannan magana ko kuma yayi so da wato ko so ka biya ba wannan ne yake sama da kai Gaskiya ne aboki. to ga kin baya shirin shida ya saka wannan ne da kake ta magana muke ta magana waye ya aikata ya aikata Ba dai Amira ba. ina zuwa kamar magana ko so ne yaji ana ji Ba wanda kai magana. gaskiya ba man da yawa amma kafin na shiga ko wani da na ga ya wuce ba san waye ba shirin shi ɗin ya saka da biyu sani da gama kuma kai ka aika da ni da ita sai da bayan na gama na fito da tare da zan da wannan babban zangina da ta ubangiji na shiga da namu na yi da na sani ma'aikata wannan wani halin ba ba hali na bane wallahi ban taɓa yi kuma ba sai dai saka na aikata wannan Gaskiya ne aboki na san ba halin ka ba. wannan ya dame ni sosai Allah isa in ga gayan nan wallahi yau ba zaman lafiya. Yana bai. Ina gajiya. na kasance Dalo me kake cewa? Da wani zai gaisa da kai. Sha mahaukaci. Kai to bari da gaya ma. Wallahi jin rashin mutuncin da kake ji da shi a garin nan da kake neman ƴaƴan mutane ko to wallahi ka taɓo kashin da wankan halarin sai da Allah. da Allah ban san ka ba ban taɓa ganin ka ba baka taɓa ganin na ba waye kai har da zo ka dinga kai mu wata ban san magana kana mun magana kana ma ka daga mun murya kai ka san waye ne ka gaya masa waye ne Wai tsaya. kuma wato waye ba kai? ina zuwa magana me kake so ka yi faɗi laifi ne maka ko sa ta ka gana da ko wani ka gana na kashe Ka Allah saurara. Ka manta me kai a bango to wallahi tun muna da labarin abin da ka aikata kuma wallahi tallahi ina ne tabbatar maka da cewa wallahi tallahi sai an ɗauki hukunci akan ka tsaura ba kana ta kama kai ma'aikaci ba ne kaɗan ina zuwa dakata kamar dakata ta me sai ne magana da kace sirri gara kana jina ka tsaya ka ci arziki wallahi zan ba ku daga naira ɗaya abin da kai naira miliyan 20 Wai kai yalla bai tsaya. bari mu gama Wai me gamin. ka bar maganin Me gamin kashi da fura. kudin Me gamin kashi da fura. da Allah kai saurara ba da kai nake ba da dan koran naka nake kana ji ko wallahi sai mun kai ka gaba kuma ba ka takama kai kai ma'aikaci ba ne ka san a cikin garin nan akwai human rights ka san akwai ko to wallahi sai mun ɗaukaka wannan kes ɗin naka sai mun kai shi inda baka taɓa Kai malam shege ka fasa. in ka gaya Ka maka kai gaba da kuma akwai abin da ya fi gaba da kuma rai. abokina kana ji Tun da suka ba na so kuna magana human right din nan ba na so kuna magana human right haba ka kyale shi mana ka bar magana nan ni ka zo ka same ni a gida mai magana kurkin zan ba kai dunkulin ka da banza da dara cikin dalla dunkulin ka da banza dunkulin ka din wofi dama Ni shi za ka gaya wa matsayaci shi matsayaci sai ka tsaya cikin kalmar mai da bari fat za ku zo kuna magana kun dora bawon Allah kawai da ƙaryar banza ƙaryar ku kun dora masa abin da ba shi yayi ba to wallahi tallahi ka tabo kashin da abin da ba za ka taba iyawa ba yanzu na gane waye Allah sai ka san ka taba yarinya ka je bar shi ya je abin da zai kudin da zan bashi zan saka alƙalai da lauyoyi su yi maka saka wallahi su kulle kuma in juya maganan ba shine ma aikata dan iska da gemun banza malamai nawa ne suke ƴaƴan iska